zo mu gaida nawa mai halin yabawa san ayo zumunci san kar ayo rabewa shi dai halin shi kirki ne ba shi takurawa a bangaren mutunci ma na waye gorewa ku gane Abdurrahman ne dan mutan arewa ciyaman na bidiya aiki bai karewa sannan a bangare na daura waye gorewa kudawi su kai kanan mun shi da yau nunawa gare mu ya zamo tsani shi muka yi rikewa dukan mahasada na shi a yau suna warewa mu koma soya yana samu muna kara ni ma nasir na kumo zan yi godewa domin da na kira zai dauka ba kyalewa idan yana gari na san sai na yi hutawa domin yana da tsari sana shi awwalawa mu gaida shi gwani gwani mai zamani ya zarce aljani domin yana da ni ba so shi ne tuni kuma ba da na sani mai yin shi ya bani in yayi karo da ni ba za su kai gaba ka sa su fargaba kana sahun gaba su ba mu gan su ba kai ne na gaske kai atake mai share boke bujimin maza ɗayan yi zawa ɗayan yi zawa ɗayan yi zawa namijin guza mai tabar gazawa ciyaman na midiya kai ɗaya gayya aikin ga kariya kowa ya gane ka samu duniya ta zarcewa kuma ga gajen wuya kai mara tsoro tukun su dan iya tuntuni ka domin ido na makiya yau ka tsora ka samu tarbiya na iyaye ne kai kalar mazanjiya kun ce alare ne ba kai yashen giya don kai masani ne waka da kafiya aikin ilimi ne mun gaishe ka wani wani na masani isla sai da wani sarki ke rawani malam kwai lagani abinci ne makari mekin kaya boni kun hora sadani ni na so ka tuni don halin ka gwani da shan Allah kai nuwa da shan Allah ne da la haula ka ja ka girgitar da mutane a yau daula kun ga ya zamo aya ne Abdurrahman ciyaman Abdurrahman duk wanda ke jin haka ya tambayi Lukumanu abokina tare muke a dare rana na so halin sare domin rikon amana shi ma da kansa ya gaishe ka Abdurrahman ya ce gwani na gaske